Assalamu alaikum al'ummar Katako. Sunana Umar Sa'ad, wakilin matasa. To fa, yau kam komar matasan karamar hukumar Katako ta yi babban kamu, musamman mu cikakkun ƴan jam'iyyar APC. Ba sai na tsaya bayani ba, kowa ya san shi. Matashi ne, mai ilimi ne, nitsatse ne, mai kishi ne. Ba akan kowa nake magana ba, sai akan zababban shugaban matasan karamar hukumar Katako na jam'iyyar APC, wato Comrade Kawu Sabo Eze. Mu matasan karamar hukumar Katako muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu Wata'ala da ya ba mu jajirtacce ƙwararre masanin makamar aiki a matsayin shugaban matasan jam'iyyar APC na karamar hukumar Katako. Mun gode wa Allah. Wannan sakon nuna goyon baya ne daga ni, Umar Sa'ad, wakilin matasa, tare da haɗin gwiwar matasan anguwar Kaban.